yanzu halin da ake ciki a ƙasar nan kenan yanzu a ce talaka a ƙasar nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a ce shinkafa kwano ɗaya 3,000 kenan a nan jihar Kano ko kuma a Najeriya gaba ɗaya Allah ya sauƙaƙa ba. Sai talaka ba tausayi a ƙasar nan kwanan shinkafa 3,500 Allah ya sauƙaƙa mana. Talaka ya rungumi ƙaddara ya wuce yi ta gaya wa Allah kawai kai ta zikiri yi ne mafitar ka kawai. Kawai yi ne talaka yanda a ƙasar nan ya ɗauce ribi. Wannan ai rashin da'a da rashin hankali ne. Haka ta gaya miki in kin kawo dumamanki? Haka ta gaya miki in kin kawo dumamanki? Kin tsuma uwa ki ni wallahi hakkin sa yin wata ko mama. Ni ta da katifa ce ta kwace ko trailer ta iyo nan. Dan mu je mu ji yadda aka karki a gida.